shi dai ya ce baya ba da kuɗi. Ya sanar sai da wannan dauka da muka kawo katin zabe shi muka jajirce mai mu fadakar anan grassroots mu gwaza gwari kuma lallai mun jajirce zamu kawo ma kuriya cibiye ga kalla mata miliyan 12 ka kaddara kamar tana hannunka zamu kawo ba miliyan 12 sai da kamar kai ya sanar sai zamu kawo muna tabbatar ma da cewa zamu kawo kuriya miliyan 12 na mata magaranti ne wanda sun yi alƙawari kuma a ce in fada maka masha Allah to ni ba ku da wani kai women alone definitely na gode ya excellency abinda kuke ai is kamata mu ya kamata ta ta gani wannan tunani ne wannan.